Bani da aiki sai naki, burin ido na kallonki, ni zan faɗa da ɗiyan zaki, akan ki zan iya komai ma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Nazir Ibrahim VIP. So ina yi wa 'yan uwa musulmai barka da kasancewa yau Juma'a, sannan kuma ina taya mu murnar shiga sabuwar shekara, wato yau 1 ga watan 1 na 2021. So Allah ya haɗa mu da dukkanin alkhairin da ke cikin wannan shekara, sannan ya raba mu da dukkanin sharruka. Zan yi amfani da wannan dama gurin shelanta wa masoya kai har ma da maƙiya kan cewa sababbin waƙoƙinmu insha Allah suna kan hanyar fitowa sati mai zuwa. Saboda wannan saƙon ba wai ga iya masoya bane, har ma ga maƙiya, saboda an ce hassana taki ce amma ga mai rabo. So kuma mun san insha Allah muna da rabo. Wannan saƙon naku ne masoya da kuma akasinku. Mai suna dawo kar ki tafi, ki afuwa in har nayi laifi, da sanki na saba ki bani na karɓa, so ciwo a jiki ya min ƙoba. Barka ku masoya, ina so da ƙara bayyana muku cewa kar ku manta da sunan channel namu shine MKT Hausa TV. Ku bi mu YouTube, ku yi subscribing, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da waƙoƙinmu idan mun ɗora. Na gode.